dalai da suka shude wanda yake akan dabi'arsa da halinsa. To Allah tabaraka ta'ala sai ya ci gaba da cewa ya ayyuhan nabi, kaga wannan duka ina daga cikin abubuwan da kullum ake fada na girmamawa ta Allah ga manzon Allah. Ba inna zaka ji ya ambaci sunansa karara sai dai girmama da kunya ya ayyuhan nabi ya ayyuhar rasul, wannan sai manzon Allah. Ba wani annabin da Allah ya yi wa haka sai shi, kowane annabi Allah yana faɗin sunansa, amma duk waninsa, amma sunan manzon Allah sai Allah ya kunyata, sai Allah ya yi alkunya ya rufa, shi ne ya ayyuhan nabi, ya kai wannan babban annabi na wa khalidil mu'minina, ka kudaitar da mu'minai alal qitali a bisa yakin kafirai, ka gaya musu akwai falala akwai lada, su tashi tsayin daka su yi yaƙi su yaƙi kar su kwanta, kar kuma su dubi yawa. In yakum minkum 20 sabiruna yaglibuna 200, idan akwai wato ainihin 20 tare da ku masu haƙuri su tsaya su fuskanci yaƙi ya ku mu'minai, za su zamanto suna rinjaye a kan 200 daga kafirai. Kaga Allah shi ne yake ya ce ka kwaɗaitar da su, kuma don tsananin gata sai ya gaya masa abin da zai kwaɗaitar da su ɗin. 20 ɗinku za su iya kayar da 200 saboda ainihin nasara da ƙarfi da Allah ya ba ku da kuma imani. Wa in yakum minkum mi'atun, idan kuma da guda 100 daga cikinku ku mu'minai, ka gaya musu yaglibu alfan min allazina kafaru, za su iya rinjaye da kayar da 1000 na daga waɗanda suka yi kafirci. Dan bi annahum, domin cewa su kafirai qaumu jama'u ne la yafqahuna, babu suna fahimtar komai na daga kudrar Allah, ballantana su imani. Alhamdulillah.